yi ba ta kashi tsakanin sojojin RGC Navy da kuma CENTCOM Central Command na America a daren jiya, inda escorted convoy na commercial vessel under attack aka yi attacking ɗinta. Sannan kuma destroyer, warship destroyer shi ma an yi destroying ɗin shi. Har ya zamana matuƙan jirgin da sojojin da suke ciki sun faɗa cikin ruwa. Su kuma RGC with their boat sun je sun kamo su. Yanzu sojojin Islamic Republic Guard Corps of Iran sun ce za su yi amfani da wannan sojoji da suka yi capturing nasu a Strait of Hormuz, wanda suka yi escorting ɗin commercial vessel wurin tattaunawa tsakaninsu da America. Waton na jinjina wa ƙasan Iran, gaskiya na jinjina wa ƙasan Iran. Despite cewa ƙasan America ta yi attacking nasu a Strait of Hormuz, ta yi attacking nasu a kudancin ƙasan Iran, amma ƙasan Iran ba su sare ba. Duk da cewa su ma sun rasa wayansu sojojinsu, amma ba su sare ba. Amma suna nuna musu cewa lallai mu dai akan mallakan waterways namu Strait of Hormuz za mu iya mutuwa akan wannan mallakan ruwanmu. Kun ji abin da Donald Trump ya faɗi, ya ce zai sa 30% tariff na duk wani jirgin da zai wuce. Wai zai mai da Strait of Hormuz mallakansa. Su kuma sun maida mishi martani suka ce bismillah su ga wani jirgin da zai wuce. Wato abin da ya faru jirgi guda biyu ne. Jirgi guda biyu ne da kuma United Arab Emirates, ina ga da jirgin United Arab Emirates da na Ingila suka zo za su wuce illegally, za su wuce hanyar illegal way da ba a bi can wurin Oman Sea za su wuce. Su kuma sojojin ƙasan America, jiragen yaƙin ƙasan America warship suka raka su, suka yi escorting convoy na suka raka su. Suna raka su suna tunani, su kuma sojojin RGC suka yi shiru suka nuna kamar ba abin da yake faruwa, kamar ba su san komai ba, kamar ba za su yi attacking ɗinsu ba. Suna wucewa bayan sun taho za su wuce sojojin RGC Navy sai suka yi attacking nasu. An ce gaba ɗaya wannan jiragen yakin babu wanda ya tsira, gaba ɗayansu guda 6 ba wanda ya tsira. Sannan kuma mutanen da suka faɗi cikin ruwa su kuma sojojin with their boat, jirgin yakin su ma sun je sun kamo su, sun taho da su, sun tafi da su ƙasan Iran. They are under there, suna hannunsu yanzu. Wannan shine jinjina ga sojojin RGC, ya kamata a jinjina musu abin da suka yi jiya. Kuma na samu labarin cewa ba da jimawa ba around 11 sojojin ƙasar America sun ƙara attacking ɗin military asset na ƙasan Iran, sun ƙara attacking ɗin ƙasan Iran. Despite abubuwan da ƙasan Iran ta yi musu a jiya, don saboda jiya dai ba su ji daɗi ba. Ina ga second commander na Brankover ba zai kwanta jiya ba, hankalin shi ba zai kwanta ba saboda abin da aka yi masa a Strait of Hormuz. An yi masa ba ta kashi, an kuma ibe sojojinsa an tafi da shi. Yanzu sojojin ƙasan America they are under their sailors, they are under their custody, under Iranian custody, under RGC custody. Allah sa mu dace.